Assalamu alaikum. Malam Isa. Ya garin ne? Malam. Ya jama'a. Ya gida. Ya lamura. Ya aiki. Kai alhamdulillah. Kai. Malam Isa shawara muke da muna sai barin garin nan fa. Ku bar gari kuma. Kai ya tsaya ku bar gari yanzu haka. Me yake faruwa ne? Ai garin. Me nasara? Garin ne ya ishe ni. Yanzu ma haka neman aiki na je yi. An ce mun ba aiki. To ka barin kasan nan kawai dai. Wannan ka san wani abu? Je na je area 1. Na ci taliya ta 500. Area Abuja. Banda ko sisi. Ina tashi na ce banda kuɗi. Wai kawai wani na zuwa ce yace a ci ubana. Baka da kuɗi. Banda ko sisi. Ai ko da an ci uban shi, shi ma da an ci uban shi. Da an ci uban wanda zai ci uban Irin shi da ake samu a ƙasar nan ake Ka gani? fama da ita. Banda na garkuwa. Ka je ka ci. Ba ko sisi ne zan mutu ne. To uban wa zai mutu. To ma kai da kake cewa ya ci to in ya ci ba shi da kuɗi. Kai in ka samu kuɗi ba za ka biya Ya ba. na je leburanci na da zan biya. To Za kuma ka biya? ji fa. Zan biya. To. Kai yanzu Abin da nake so da shawara. Kai yanzu da alamu daga wajen neman aiki ka fito. Na je neman aiki na ne ma na rasa. No, bai nan takardun. Yara sun dame ni da kaji na sa. Takardun tsire ne. Ya wa'annan za su yi daidai da takardun tsire ne. Kamar ya takardu. Kai a wani. Zo ka ɗauki Ni ma fa wannan ma abu da yake ba kirki ne. A naga alama. Allah ma. Naga alama.